kama kasan mu da zan mu yi in kana da wani abu ka bada, in baka da, in kai sallah imuna addu'a, in kai addu'a Allah ya sine mu, to mu ne muke jagoranci, in Allah ya sine mu yo ku ya za ku koma, in mun zam sinannu ya za a yi da kasa, bai kamata ba. Babu wadda bai da dan siyasa cikin iyalin shi, ba kai dan naka an hinda shi cikin makami shine zaka koma kana sinema duk kasan Niger. Babu, bai da kyau, bai da kyau. Il faut que mu gane da waga fond de solidarité kin da ake yi dan mu ne ake yi dabo, tunda in an sara kasa wadansu suna kwana, soja bai kwana, in kaga kayi kwana wani ne yake na hana kanshi kwana, suna cikin daji ana neman a sare kasa, amma sai ka gani bisa WhatsApp in an yi wani attack an kashe sojawan mu, lokacin nan ne mutane suna wadansu lokacin da suke sa mega don su raba labari, ai an kashe su a kama abun ga wadansu message ba ma kamata ba a ce mu ya da su, in ka same shi ka yi shi prime.